Hamisu Breaker ya yi abin bajinta a shekarar nan. Domin jin menene na bajinta, kaɗan biyo mu nan da ba da daɗewa ba. Amma kafin nan za mu so ka fara da danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora, idan har yau ka fara shiga kenan. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shiga gidan TV nan namu ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share, sannan ka yi mana comment. Kar ka manta, yin comment ɗinka a gare mu shi zai tabbatar mana da menene ra'ayinka, menene ra'ayinki, menene ra'ayinku a dangane da wannan bidiyon. Mun gode.